da ganin ku wallahi duk a gajiya kuke ba dole mu ga wani zama ba hawo kawai yunwa ce kenan kaga ma mutumin ba kwana biyu ba ya gida na ka shiga ina bani yanzu muke magana kai na kace magana ko na yanzu na ki magana dan je nan baya gurin zo mu ga saka nuci haka ne ya kamata ai haka Allah ya kiyaye kaga ga yana da kyau Allah da ya kiyaye Allah ya kiyaye kun san mu kai noma gari ta sanin nan da na kuce mu Allah da lafiya to nan da na kuce mu Allah ya kiyaye nan zan ba nan da kuce mu nan da ba fa mashin da Allah da lafiya ba kare kai nawa ne nan ba zan fa normal ne ba na abu ka da wata shi ne dan Allah dan annabi na ce miki guduwa zan yi ko ina zan je in zan je in dawo ha na san da yaran nan ko ya agai ya wani ya ji gola a haba da Allah zuba wuce tara mu ya lai sai Allah kare na wala lokacin an bige kai Musa an kare ka kalle mu ka to an bige yana ma gida kai sai wuce ba in muka ga goma ka ka bane mai kasin wallahi yana ma gida ka je gokodo ka je ka nuna mana kai inna lillahi rayuwa ce Allah ya taimaka ka ga dai ikon Allah ba ki ta daga mu ce ko muna ka ta kama magurin Iliya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nan ma wani abu ne ko a sani an sani ka ji take ba to dan Allah ku ruwa fa gani dazu muna cewa ai noma gari ta sanin nan nan da nan za ku ce mu Allah da lafiya to nan da ku ce mu Allah ce nan zan fa gari abun fare fare da shi wallahi tallahi hakin mu dan dan gyara mai kabas sanin da kaji sanin kai ya ji jiki fa ya fa jiki wallahi wallahi ya ji jiki abin da ake ga yake nan da nan ce ba wallahi Allah ya zai ta ga musu ma ba na abun wallahi ba kuma kana ganin dan mutun da muka rabu da shi kuma an manta ka shago amma ba za ta jima ba za ta dawo saboda kaga wannan bawan Allah yana jin jiki ba wallahi yana jin jiki wallahi mun ce nan da nan kana magana wai nan da nan mun ce a dawo lafiya kana ganin ina cewa Allah ya kare yana wai nan zai je zurun shedan ba wani shedan ina wani shedan ai bakin gashi ya jama ka gani ko me yanzu inda nan gaba da wanda ke da kuje mu ajiye Allah ya